ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a zuci da zani so. Ban taɓa manta karamcin da kika yi mini bi kika mini iso. Na shigo cikin fadar kya zuci na ga kin waran kaso. Ba dan ina da abin da idan kin yo biɗa zan baki ba. Sai yanzu na san wanda yake so shi ya more duniya. Domin ku soyayya ita ce hakikar abincin zuciya. A cikinta ne aka gana laifin dan halaka da na maikiya. Wanda zai yi maso don Allah bai kyautu kai ki kamar sa ba. Ba wanda zan taba jin haushin ya zage ni kin ji saboda ke. Rai jikina an bar min aro dan na raya adabi da ke. Soyayya ta nai mini zagin ya wuce na ruwan rake. Ko yau muka yi aure ni da ke to ni fa banki na mutu ba. Mata da dama na musu so amma fa bai kai naki ba. Ni ma ina mamaki yanda na kamu sosai sahiba. Dukkanin abokai su kula na yi nisa ba zan ji kiransu ba. Yanzu ƙoƙarin da suke yi min su gani da ke ba mu rabu ba. In har ana son aga kwakwalwa ta haukace ko ta tahuwa, to a ce da ni bi Muhammad ni da ke sahiba sai mai rabu. Tun daban da ke a cikin raina na tabbata ba wani abuwa. Ina da ke ko kowa ya gujan ai ba zan tozarta ba. So na gaskiya yayi kama da shi ko ban faɗa ba ku yo kula. Daga yanayi na kulura da kyau kamar wanda nake da matsala. Duka uzurin da nake yi da na ga kiran tabi na kammala. Zan iya jura asara ba na rashi na jin muryarta ba. Magana ta ƙarshe wacce gare ku bi zan yi neman agaji. Masoya na kunsa ba ku da fanyan zama kar ko gaji. Kullum du'a in ku kunnuwa na ke buƙatar bi su ji. Allahu ya cika burina ko dukiya bai bani ba.